يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين ويقولون حجرا محجورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا أصحاب الجنة يومئذ خير مستقرا وأحسن مقيلا ويوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا الملك يومئذ الحق للرحمن وكان يوما على الكافرين عسيرا بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد ينوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته بركة مدسادوة أولا ندري إنا أشيرين دترى kamar yanda ya gabata ɗaya daga cikin manyan malaman mu sun yi tambihi akan wannan abu wanda yake muhimmi ƙwarai da gaske kwanan wata yana da muhimmanci shi yasa Allah madaukakin sarki a cikin alqur'ani yace li ta'lamu adada sinina wal hisab kun ga anan Allah ya ambaci lissafi ka san yau kaza ne yau kaza kuma sannan Allah ya ce huwal ladhi ja'ala ash-shamsa diya'an huwal ladhi ja'ala ash-shamsa diya'an wal qamara nura wa qaddarahu manazila lita'lamu 'adada as-sinina wal hisab mai mai ta ayar alaramma
هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا الله مدوكاكين سركي أتكين القرآن يتشي شيني واندي سنيا الشمس ضياء رانا سي أبنجي يسفن تاتا دا حسكي سيتي والقمر نورا كنغا ضياء حسكيني نور ما حسكيني amma kowanne haske ne wanda yake da bambanci wannan hikima ce ta alqur'ani huwal ladhi ja'ala ash-shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazil sannan kowanne da ranan da wata ubangiji subhanahu wa ta'ala ya kaddara masa manazil manazil kuma malamai sun yi magana da yawa akai amma mahallin shahidin da nake so in kai shine li ta'lamu adada sinina wal hisab ranan da akai da wata abin da yasa akai shine ana so ku san nawa ne yau ga wata ba sai watan ramadan ya zo ai ta rikici ba kaga wata ko ban ga wata ba a tun yanzu ne ake gyarawa shi yasa a wani wajen sai Allah ya ce wabin najmi hum yahtadun dan a nuna maka muhimmancin watan da kirgan da kai musulmi ya zama komai na al'amuran kai na da kai yana kan tsari kuma gaskiya ne idan ba a gyara ba a irin wannan mumbarin sunna ina za a gyara kuma shikuwa ta dan adam zaman dan adam mabiyin sunna shine yau a ce yayi kuskure ya gyara to wannan ya tabbata mabiyin sunna ne ba a ce maka kai kuskure ba ka ce ba za ka gyara ba wannan sai ya nuna to ka dauki wata hanya Allah madaukakin sarki ya kare mu shi yasa ƴan uwa masu albarka mu tashi tun yanzu tun kafin maluman da muke kallo a raye muna raye da su wanda Allah ya hore mana su malaman sunna tun kafin su bar duniya wallahi tun yanzu mu kusance su mu nemi ilimin sunna kun ga annabi sallallahu alaihi wasallama yana da kacin abin da ya fada na shiratu sa'a shine tafiyan ilimi an tambaye annabi sallallahu alaihi wa sallama shine ilimin ne za a dinga fisgewa sai ya ce a'a Allah ne yaqbidul ulama ko biqabdul ulama ta yanda Allah zai dinga daukar rayuwar malami idan malami ya rasu kafin a maimaita irin shi za a dade baba malaman bane yanzu misalin dauki malam Abubakar Mahmud Gumi ai akon da suka fishi ilimi amma an ka fishi ilimi ikhlasin fa yi dan Allah fa tafiya akan doran sunnar fa shi yasa sai ka zo ka ce ma malam kuskure ne yace ina ne in aka gyara sai yace to ku gyara ira me bayaro a bani in gyara sai ya bude ya dan sa tabaran shi ya gyara sai yace mu ci gaba shine sunna amma da karan da za a yi maka wa'azi ka kiji kace ni tun kafin malam Jalo Dr. Jalo ko tun kafin malam Abubakar Gero a Sheikh Abubakar Gero ko tun kafin muwane tun aina je makaranta to an samu matsala ba sunna ake ba Allah ka dora mawa kan hanya ta farki madadici na sunna abinda nake so in yi magana akan yan uwa kawai magana ne akan jahiliya mun bar jahiliya amma jahiliya tana nema ta dawo mana zaka samu mutumin da yake da'awar sunna in kai wasa zaka ga ayyukan shi da yawa aiki ne na jahiliya misali shine ba shi da littafin da yake masa saiti ba shi da shi ba qur'ani ba sunna ba fadin maganganun magabata na gari ungiyar izala ta zo ta yi da'awa ta khaffafa wa'innan abubuwa saboda da'awar ta yana tana daidai da irin kiran da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo dan annabi shi ya kori jahiliya dan annabi ya samu mutane ba su da littafi ba su da wata shari'a a kansu ba sa kan komai sai dai wanda ya fi wani karfi ya zalunce shi mai mulki ya zalunci mutumin da yake na ƙasa da shi babba ya ci zalin ƙarami ƙarami ya munanta na sama ya zage shi ya gaya masa mummunar magana zinace-zinace sun yi yawa uba
ya auri mace ya haifi da uban ya mutu dan ya gaje matar wace ce matar uwar shi kuma ya kwanta da ita a haifi yaya mata abin ne su da ransu ka tambayi mutane me yasa kuke yin addini su ce haka muka gada babana haka ya taso ya tarar da baban shi yana yi shi ma kakana ya koya a wajen baban shi shi ma kakan kakana ya koya a wajen kakan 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 shi jama'a wannan shine addini kadan daga cikin ayyukan jahiliyyar da muka tsinci kanmu a ciki yanzu shine rarrabuwan kanmu a cikin sunna muna cikin sunna muna dawar sunna amma mun rarrabu kawunan mu mun rarraba kawunan al'umma Allah ka tsare mu da rabuwa kuma yanda kake jin ubangiji ya ce kai salloli biyar kai zakka in kana da kudi haka ubangiji subhanahu wataala ya ce yan uwa su hadu akan abu dai shine alkitabu was sunna Allah madaukakin sarki da ayat da na bude nan sai ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun sai ya ce mene wa tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu mahallin shahir kenan Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha ya ku wadanda kukai imani ku ji tsoron Allah Allah madaukakin sarki ya gaya mana a wajaje da yawa mu ji tsoron Allah idan mutun ya kalle ka yace ka ji tsoron Allah kaunar ka yake kace Allah ya kara mun jin tsoron Allah babu kalmar da zai gaya maka kyakkyawar kalma irin wannan kalmar amma yau da an ce wa na ji tsoron Allah sai ce to me nayi ba ana ce ma mutum ya ji tsoron Allah dan yayi laifi bane dan Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu taqillaha ya ayyuhan nabiyyu taqillaha wa la tuti'il kafirina wal munafiqin Allah ya ce ya kai wannan annabi mai girman daraja annabi mai matsayi babba dan babba mai daraja abun koyi masoyinmu abun kaunanmu kowa ya rufe idansa ya mika ma annabi hannunsa annabi zai ja shi zuwa ga hanya madaidaiciya ta farki mai kakke sai Allah ya ce masa ka ji tsoron Allah to annabin da yake dan aljanna ne an ba shi certificate din aljannatin a duniya hadisi ingantacce dan Allah madaukaki annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce annabiyu fil janna har yazo kan sahabban da ya fada ko ar-rasul ko muhammadu fil janna abubakar umar uthman ali talha zubair har zuwa karshe sai Allah ya ce masa ka ji tsoron Allah to ina gani ina ga kai wallahi wani in ka ce masa ka ji tsoron Allah sai ya zagi kakanka ba kai ba ma har kakanka sai ya zaga to ba jahiliya kenan ba sai Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu taqillah can ayin sai Allah ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatih ku ji tsoron Allah matukan jin tsoron sa sai Allah ce wala tamutunna illa wa antum muslimun kar ku yadda kar ku kuskura ku matashin kasa matashin kai da kasa an gane matashin kai da kasa shine kada dan adam ya kuskura ya kasance ya mutu face yana musulmi sai Allah ce wa tasimu bihablillah ku yi riko da igiyar Allah shine alqur'ani wasu malaman suka ce alqur'ani was sunna wasu malaman suka ce as sunna idan ka ce alqur'ani ma sunna ta shiga saboda hadisin abu daud wanda annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ala inni utitu alqur'ano mithluhu ma'a abani alqur'ani tare da alqur'anin akwai kwatankwacin shi shine abun da yake fassara alqur'anin na abun da ya inganta da sunnar annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam sai Allah ya ce wala tafarraqu kar ku rarraba yana daga cikin jahiliya shine rarrabuwa zaka samu mutun yana da wasu sunna
amma kawai akan fahimta daya idan malami ya saba mai a fahimtan zai zagi malamin kuma zai ki zuwa masallacin malamin zai je ya kafa nashi minbarin ya dinga zagin malamin in ka tambaye shi zai ce sunna yake ko idan ta sunnarwa yan uwa masu albarka sabani na fahimta anya cikin sahabbai anya tabi'ai malamai ba za su gushe ba kowa ya kawo fahimtar sa har zuwa ranar tashin alkiyama amma saba ma doctor Jalo ko saba ma Sheikh Abubakar Gero akan fahimta ba ta aqida ba shike sa mu raba kanmu Imam Shafi'i rahmatullahi alayhi lokacin da Imam Malik ya rasu aka ce masa Imam Malik ibn Anas ya bar duniya yazo yana kuka yace ya duniya za ta zauna lafiya ba irin su Imam Malik ibn Anas malaman kirki amma Musa bani mun dauke shi shine abinda zai kai mu zuwa ga matsala in aka tambaye mutun yace yana sunna wani ma an ka tambaye shi zai ce maka shi kungiyar ne bai gani ba an ka matsa mai to kai kungiyar me kake zai kai in ka matsa sai ce a ni ba na kungiya kana matsa mai sai ce mu muna atta'awun atta'awun miki misali na kawo to ita ta'awun din mai suranta ya kamata yan uwa mu hadu akan sunna sunna ba ta raba kan al'umma sunna hada kan al'umma take bid'a ita take raba kan al'umma dan ita ba gaskiya bane shi yasa Allah ya ce wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu sai Allah ya ce wadhkuru ni'matallahi alaykum ku tuna ni'mar da ubangiji yayi akan ku wace irin ni'ma ne wasu malamai sun ce aus ne da khazraj wanda wasu malamai suke cewa sun yi shekara 120 suna fada tsakanin su amma al'ibratu bi umumil lafzi la bi khususis sabr wannan kaida ce a wajen malamai ku tuna ni'imar da ubangiji akan ku da kuna makiyan juna wani bai san wani kafin zuwar kungiyar jama'atu izalatul bid'a wa iqamatus sunna kafin a haife mu ba ana bada labarin akan qabdu da sallu har fada ake ba haka bane jama'a ai ta kisa saboda yawanci wanda suke tafiya suna tafiya ne akan bid'a ba akan tsari na sunna ba da kungiyar jama'atu izalatul bid'a sai ta zo sai ta karantar da cewa dora hannun dama akan hagu a dora akan girji ai sunna ne ba abun fada bane ba abun hantara bane ai annabi haka yake yi sai ta saita al'umma akai ba haka bane jama'a fa allafa baina qulubikum sai Allah ya daidaita tsakaninku da zuwan alqur'ani da zuwan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai Allah ya ce wa kuntum ala safa hufratin minan nar da kun kasance kuna kan gefan gaba na wuta fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana sai kuka wayi gari da zuwan alqur'ani da zuwan annabi Muhammad kuna yan uwan juna ma'ana kaman yau muka wayi gari da zuwan sunnar annabi da bin sunnan da maganar magabata muna yan uwan juna malam Adamu Aliyu ba abun da ya hada da shi sai sunna sai injin aka taba shi an taba ni ne ba abun da ya hada da malam Abdulrashid ma'ala nasaba ta jini a sai sunna amma da naji an taba shi sai inji hankali na ya tashi dazu muke samun rahoto cikin yan agajin da suke zuwa wasu sun yi accident daya har ya rasu Allah ya karbi rayuwarsa kowanne a jikin mu sai da ji zuciyar shi ta buga ba dan tsoron mutuwa ba dan mun san wallahi za mu mutu ba ma rabi da rai na hawa mun barin nan ba ba ya tafi ba wallahi wataran malam Abubakar Gero ne zai tafi wataran Dr. Jalo ne zai tafi wataran Jamilu Albani ne zai tafi ba haka duniya take ba sai Allah ya ce kuka wayi gari kuna ɗan uwan juna jama'a don Allah ku kalli mutanen nan me ya tara su anan ku bani amsa me ya tara su anan wani mutum ɗaya ne ya tara su kuɗi aka ba ku kuɗin mota aka ba ku kuɗi ake rabawa shugaban ƙasa ya tara ku gwamna ya tara ku ungiyar jama'atu izalatul bid'ati wa iqamati sunna ta tara ku me yasa ta tara ku dan sunan ne
dan sunan ne dan akwai Sheikh Abdul Basir a ciki ne dan akwai Dr. Abdullahi Salih al-Pakistani ne a ciki dan akwai Dr. Ibrahim Jalo ne a ciki dan akwai Sheikh Kabiru Haruna Gombe ne a ciki dan akwai Sheikh Abdullahi Balalau ne a ciki dan akwai Malam Yakubu Musa ne a ciki dan akwai Sheikh Adamu Aliyu ne a ciki dan akwai Sheikh Khalid Usman Khalid ne a ciki me yasa dan kungiyar tana kira abin alqur'ani da sunna a bisa fassarar magabata na gari ba ita ta hada mu ba shi yasa wallahi idan malaman da suke hawa kan minbarin nan ba su gaya muku gaskiya ba sai Allah ya tambaye su shi yasa kuke jin sai ai kuskure su gyara saboda manufar su Allah ne manufar su Allah ne manufar su mu haɗu gaba ɗayan mu a cikin aljanna a ce an shiga aljanna dukan mu muna murmushi muna dariya wane ya ganka kaga wane wane yana can ni kuma ina can gidan giya na aljanna ina sha ina kwankwada ina to ɗaya daga cikin jahiliya jama'a shine rabuwa ba shi da kyau mi kokari ko kana da sabani akan mutum matukar yana sunna kai masa adalci karka kai shi bango ba shi da kyau daga cikin jahiliya shine hada Allah da wani ko tunanin akwai wani abu wanda dan adam zai iya maka ba Allah ba wanda yanzu muna tsakiyar lokacin ne wai ina karantawa a network sai aka ce wani ya yanke hannun shi wai wannan hannu yace hannun da ya dangwala ya zabi General Buhari ya yanke aka ce dan me yace saboda Buhari ya talauci ne Buhari ya kawo talauci da Allah wannan ba jahiliya bane tambayan ku nake ba jahiliya bane Buhari na azurtawa ne yana talautawa yana kashewa wa yake azurtawa الله هو الرزاق ذو القوة المتين كنجي الله شيني الرزاق كنجي الرزاق شيني مي يوان أرزكي مي يوان أزرتاوا شيسا الله يسيبان تكنش دي كل يوم هو في شان سوود هكا وانا ينقوى ميكو كري مو درب كم أكنش وإنو إنن كلمو من جاهليات نعم mu kuma mun ci gaba hatta yanzu zage-zagen da muke a tsakanin mu jama'a wasa sai ka zo ne ya ce shegewa ne dan banzawa ne kai kai shegewa kai zan ci kaza kazan kafa yana dariya shi yana wa dariya ya kira baban shi ko ya kira maman shi zage shi wan aka tambaye shi me sai ya ce wasa ne jahiliya ce jahiliya ce ba kyau na'am ba a wasa da irin wayannan kalmomi shi yasa sahabi ne na annabi sallallahu alaihi wasallam kun san mu a aqidan mu ta ahlus sunnati wal jamaa as-sahabatu kulluhum udul sahabban annabi dukkan su adalai ne kuma sahabi shine man laqiya an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam mu'minan bihi wa mata ala al-islam aw wa mata ala al-iman no shi yasa al-imam as-suyuti a cikin alfiya yace walau takhallalat ar-riddatu yace sahabi shine wanda ya hadu da annabi yayi imani da annabi ya mutu akan imani da annabin akan addinin musulunci ko akan duk wanda ka fada malamai suka ce koda takhallalat ar-riddatu ma'ana yana musulunci sai yayi ridde dawo musulunci ya mutu akan musulunci sunan shi sahabi to amma sahabi ne ya kalli dan uwansa ya ce masa dan bakar mace annabi ya ce ayyartuhu bi ummi innaka mru'un fika jahiliya annabi ya ce yanzu kana aibanta shi da mahaifiyar shi ka zage shi dan bakar kaza ko kaza ko kaza daidai da kalmomin da muke faɗa yanzu sai ka ji ana malam dogo wai in gajere ne ko in kai baki ne sai a ce mu je gidan dan fari ko ka ji ana kai wannan dan bakin tirtirna
ko ka ji mutun ya kalle kai ce kai wani je mummuna ne kai ai baki ne kamar zanibi sai ka ce ya ga zanibin annabi sallallahu alaihi wasallam yace innaka mru'un fika jahiliya yace kai mutun ne wanda har yanzu akwai guggubin wancan jahiliyar tana tare da kai to ina gare ka ina gare saboda yan uwa musulunci shine dan adam ka siffantu da kyawawan dabi'u duk wasu dabi'u wanda suke munana ka nisance su cikin jahiliya ta gaba jama'a shine kokarin koyi takalidi da iyaye kuma takalidi wanda yake mummuna ba a kan yana da kyau kai koyi da iyayenka kai koyi da sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam akan mene akan imani imani tabbatacce imani wanda yake rasikh kai koyi da malamai a wajen neman ilimi kai koyi da su a wajen ruko da sunna kai koyi da su a wajen sadar da zumunta kai koyi da su a wajen taimake keniya amma ba kai koyi da su mummunan koyi ba ka dauko abu a tambaye ka kace inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtadun kace lallai mu ni fa wannan abun da nake haka na sami iyaye na suna yi akan irin wannan umma addini lafazin umma a cikin alqur'ani yana zuwa da ma'anoni da yawa lafazin umma yana zuwa da ma'anan alwaqt wa dhakara ba'da ummatin ana unabbiukum bi ta'wilihi fa arsilun yana zuwa da ma'anan addini inna wajadna aba'ana ala umma yana zuwa da mutun rajulun salih inna ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikin lokaci yayi subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik assalamu alaikum wa rahmatullah wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh sheikh muhammad jamil zaria allah saka na alheri ya abdu